wannan na nuna matuƙar darajar wannan ƙasar. Sa'an nan kuma ya zaɓi wannan yankin na ƙasar ta Sham ya zama nan ne aka haifi annabi Isa alaihi salatu wassalam, haihuwa wadda ɗaya tilo ba a taɓa irinta ba a tarihin ɗan adam, kuma har duniya ta ƙare ba za a sake irin wannan haihuwar ba. Don shi ne musamman saɓanin sauran haihuwoyi, Allah maɗaukakin sarki ya ba da cikakken bayani na yadda aka yi irin wannan haihuwa wadda take cike da mu'ujiza, wadda take cike da ban mamaki. Allah maɗaukakin sarki yake cewa waskur fil kitabi Maryama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Allah maɗaukakin sarki ce waskur ka ambata fil kitabi ai fil qur'ani a cikin alqur'ani, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambata a cikin alqur'ani kissa ta Maryam mahaifiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda tana cikin shugabannin matan aljanna gabaki daya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatimatu sayyidatu nisa'i ahalil janna, ya ce Fatima bintu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ita ce shugaban mata aljanna gabaki daya. Ya ce amma sai fa Maryam ita kadai aka cire. An fahimci wannan? Fatima shugaba ce ga duk matan aljanna in banda Maryam. Ya ce kuma cikin maza mutane da dama sun cimma ma'isar wada, sun kai duk inda ake kai, amma cikin mata hudu ɗaya suka kai wannan matsayin. Wata daraja ce da wani matsayi a gurin Allah, wanda cikin maza an samu da yawa sun cimma irin wannan, irin su annabi Ibrahim Khalilur Rahman, irin su annabi Musa alaihi salatu wassalam, su annabi Isa alaihi salatu wassalam, irin su annabi Nuhu, ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga annabawa nan daban-daban. To cikin mata hudu ɗaya suka kai. Daga cikinsu ya ce ta farko, ya ce ita ce Maryam mahaifiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam, sa'annan Khadija al-Kubra, sa'annan Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan sai Asiyatu imra'atu Fir'aun. Waɗannan su suka kai wannan matsayin cikin mata. घर बनता है जिंदगी में सिर्फ एक बार और इसे बनाने don haka Allah ya ce waskur fil kitabi Maryama, ai waskur Maryama, ka ambaci Maryam fil kitabi ai fil qur'ani a cikin alqur'ani, izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, a lokacin da ta tsallaki ta jaye ma al'ummata ta koma wani wuri gabas. Malamai suka zo da bayanai daban-daban wanda mafi yawancinsu duka Isra'iliyat ne, cewa ta koma gabas ne cikin gida, ta janye ma sauran mutane ga baki daya, ta koma cikin gidan bangare na gabas ta zauna. Wasu suka ce a'a ta gama al'adanta ne, wasu suka ce tana al'adanta ne ta ƙaurace ma mutane. Haka dai aka samu zantutukan, amma shi dai alƙur'ani ya ce ta ƙaurace ma mutanenta, ta koma wani yanki na gabas ta zauna. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Allah maɗaukakin sarki ya ce fattakazat min dunihim hijaban, sai ta riƙi wani hijabi, wata sitira tsakaninsu da mutanen, wani abu da ke hana su ganta, ta keɓe kanta daga gare su, ya kasance ba su ganinta.
ta zauna wannan gurin tsawon lokaci. Cikin zaman da ta yi fa'arsal na ilaiha ruhana sai muka aika zuwa gare ta, muka aika mata mala'ika Jibril wanda shine ruhullah. Allah maɗaukakin sarki ya aiki mala'ika Jibril da saƙo zuwa gare ta, fata masalala ha basharan sawiya. To sai dai idan ya fudo mata da surar shi, wadda Allah ya halicce shi da ita ba za ta iya ɗauka ba. Allah ya halicce shi da fiffike 600. Tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya kai nisan tsakanin bangon gaba zuwa na yamma na duniya. Anya za ta iya jurewa? Ai kun ga za ta firgice ko? Za ta iya magana da shi har ta fahimce shi ya fahimce ta? Don haka wannan mala'ikin fata masalala ha basharar sauyiya sai ya ainihin surantu gare ta, sura ta mutum wanda yake daidaitacce, wanda ke mai cika halitta, ya zo mata sura ta wani saurayi mai cika halitta. Tana dubawa haka sai ta ga mutum ya faɗo mata kwatsam inda ta keɓe kanta ita kaɗai, kuma saurayi. Don haka sai ta ji tsoron kada ya zamo yana nufin ta ne da wani shari. Ƙalat ta ce inni a'uzu. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Ƙalat ta ce inni a'uzu birrahmani, lalle ni ina neman tsari ga mai rahama. Ina neman tsari ga mai rahama. Ar-Rahman ɗaya ne daga cikin sunayen Allah ko? Don haka tana neman tsari ba ga kowa ba face ga Allah. Don haka kukanta ta kai shi ne zuwa ga Allah, kamar yadda yake hali na muminai. A duk lokacin da damuwa ta same su, a gurin Allah suke komawa, kuma a duk lokacin da suke neman tsari ga Allah suke komawa. Akwai addu'o'i na annabi ya bayar na tsari ga sunan daban-daban. Akwai wadda ma idan mugu ya don faro ka yana so ya cuta maka, yana dubawa zai ga kai ko ƙasa ko sama bai ganin ka, zai ga kaya mai ko ƙasa ko sama, ya diba gabas yamma kudu arewa bai ga mutum ba, kuma kai ga ka kana kallon shi kana dariya. Don haka annabi ya karantar da mu abubuwa da dama, kuma ƙur'ani ya karantar da mu abubuwa da dama. Mai neman tsari ya nemi tsari ga Allah. Don haka da yake ita mumina ce, sai ta ce inni a'udhu birrahmani, lalle ni ina neman tsari ga ar-rahman, Allah mai rahama, minka daga gare ka, in kunta taqiya, in dai ka kasance mai tsoron Allah. To ai ga al'ada ana neman tsari ne ga wanda yake fajiri ko? Mai tsoron Allah ba shi ake neman tsari gare shi ba. Me yasa ta ce haka? To tana nufi inni a'udhu birrahmani minka, ni ina neman tsari ga Allah mai rahama minka daga gare ka. In kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne, to fala tazlimni, kada ka zalunce ni. An gane? In dai kai mai tsoron Allah ne, to kada ka zalunce ni. To bata san mala'ika Jibrilu ba ne, don haka sai ya mai mata da martani, ƙala. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Ƙala mala'ika Jibril ya ce mata, ba mai cutarwa ba ne wannan, innama ana rasulu rabbiki, abin sani kawai ni manzo ne na Ubangijinki, ni ɗan saƙo ne, jakada ne daga wurin Ubangijinki. Na zo ne ji'itu li ahaba laki gulaman zakiya, na zo ne domin in baki ɗa wanda yake tsalkakakke, ɗa wanda Allah maɗaukakin tsarki ya tsalkake shi, wanda yana daga cikin ibadullahil mukhlasin, amma ban zo don in cutar da ke ba. To ita ba ta yi aure ba, zaune take cikin masallaci da ma ibada take yi, kuma mutane da dama suna ganin alamomi na wannan baiwar Allah tana daga cikin bayan Allah na gari, saboda abin da ake gani gare ta. Annabi Zakariya ma ya kasance na da shi da haka, domin ko ya kasance
kullama da khala كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. annabi zakariya kasance yana shigo mata masallaci wasu lokuta domin ita intacce ce ba ta da aiki sai aikin masallaci. Rayuwarta gabaki daya ta bashe ta ne, ta yi devotin ɗinta ne ga aikin hidiman masallaci kuro. Tana hidima ne na masallacin baitul maqdis, aikin take nan dare da rana. To ana a cikin haka duk lokacin da annabi zakariya ya shigo domin ya duba ya gaya yanayin lafiyarta, menene damuwarta, sai ya iske arziki abinci nau'i daban-daban gashi nan gurin ta zube, abincin da babu shi a cikin al'umma ta wannan lokacin sai ya iske ta gata da shi. Sai tambaye ta ce, oh ya Maryamu anna laki haza, shi wai ina ki samu wannan arziki? Abinci ne fa nau'i kaza, sai an je ƙasa kaza ake samun shi yanzu, wannan kuma sai an je ƙasa kaza, wancan kuma ƙasa kaza ake samun shi, amma kuma ga ki da shi yanzu ba mu san wanda ya kawo miki ba. Sai ta ce mishi huwa min indillahi, wannan arzikin da kake gani ga baki daya daga wurin Allah yake. Ni ma kaina na tashi na gan shi ne ko? Ya daidai da abin da ya faru ga Hubayb bin al-Adi al-Ansari ko? Wanda kafirai suka kama za su kashe, suka ƙarme shi cikin ɗaki da sarƙoƙi. Amma kuma duk lokacin da mai tsaron shi ta zo sai ta gan shi riƙe da reshi na inabi, yana hira inabi yana ci, ba ta san da inda ya same shi ba, alhali a lokacin garin Makka ba inabi. Take tambaye shi, ina ka samu wannan? Ya ce mata, ai wannan arziki ne daga Allah. Su bayan Allah na gari cikin kowane yanayi aka sa su, wallahi Allah zai musu mafita. Kowane yanayi aka sa su, Allah zai musu mafita. Akwai matar da kishirwa aka kai ta makura ga kishirwa, da sama aka zuro mata guga ta rika ta sha. Akwai su ga sunan birjik bayan Allah waɗanda aka so a cutar, amma kuma Allah ya musu mafita. Dama Allah yana azurta bayan shi waɗanda ya so daga cikin bayan shi bagayar hisabin, ba tare da lissafi ba. Har ma malamai suke kawo ta kissa wadda ba ni da isnadinta ko ɗaya, cewa akwai Yusufun Najjar wanda yake a wannan masallaci. Shi ma kan shi yana ganin alamomi na walitaka da kusanci ga Allah ga Maryam. Ya mata shaidu wanda yake bai da iyaka. Lokacin da ma ta ɗauki ciki, da ya ƙyalla idanu ya murza ya ganta gata da ciki, kuma ya san ba ta da miji. Yoshi ta samu cikin nan ma, ya aka yi ta samu ciki? Sai shi ɗaya shigo mai cikin zuciya, ana samun ciki ba tare da kusanta wani namiji ba? Sai kuma abin da ya sani game da ita ya dawo mishi cewa wannan baiwar Allah mutum ya kirki ce, bayya ta aikata wannan aiki. Sai ya shiga cikin rikici, don haka ya je same ta, ya tambaye ta, ya ce, ya Maryamu, kin ga bayyuwa a ce an samu shuka ta tsiro ba tare da an dasa ta ba, bayyuwa a ce ga icce ya girma ba tare da ruwa sun taɓa zubo mishi ba, bai taɓa yiwa a ce an samu ɗa, mace ta samu ɗa ba tare da namiji ba. Kuma ga kibo ya Allah ta gari, ina kika samu wannan lamari? Ya al'amari yake, saboda shaidan yana son ya jefa mini shari cikin zuciya. Sai ta ce mishi, kana zaton Allah bai iya sa shuka ta hito ba tare da an dasa ta ba? To can farko, shuka farko da ta fara fitowa wa ya dasa ta?
ta ce haka ma icce Allah na iya dasa shi ya fito ba tare da ruwa ba, ko kana gani ya buwaye Allah yin hakan? A haifi ɗa babu uba kana gani ya buwaye Allah? Ya ce ina, ya ce ni kan babu abin da zan ce face al'amarin Allah idan ya yi nufi zai ce kun faya kunu. Ta ce to haka kai imani. Ya ce to tun da lokacin na ya san da cewa wannan wani lamari ne na Allah kuro. To ana haka ya ce mata ni fa manzo ne na Ubangijinki, na zo ne domin in baki kyauta ta ɗa wanda Allah ya aiko a baki, kuma ɗanɗan nan mai tsalki. don haka ƙala ta ce an na ya kunu li gulamun. قالت أنا يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. don haka ta ce an na ya kunu li gulamun, wannan bawan Allah ta zo da abin mamaki, ya za a yi ɗa ya kasance gare ni, walam yamsasni basharun, wani mutum wani ɗa namiji bai shafe ni ba, walam aku bagiya. Malamai suka ce basharun nan yana nufin zaujin, mijina na aure bai shafe ni ba, tunda ni ban koyi auren ba. Walam aku bagiya, kuma ni ban zamo karuwa wadda take karuwanci ba. Ya za a yi in samu ɗa, in zo ma al'umma ta da ɗa in ce musu mi? Ƙala mala'ika Jibril ya ce, كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. mala'ika Jibril ya ce ƙala ya ce kazalika ƙala rabbuki, ya ce kamar haka ne dai ubangijinki ya faɗi, ni fa ba ni ke baki ɗanɗan nan ba, ni ɗan saƙo ne, yadda ke ji na faɗa miki haka ubangijinki ya faɗi, kuma ubangijinki ya ce huwa alayya hayyinun, samar da ɗa ba tare da uba ba, ya baki ɗa ba tare da miji ya sadu da ke ba tare da kina karuwanci ba, alayya hayyinun, ubangiji ya ce gare ni wannan abu ne mai sauƙi, kuma za mu aikata miki haka ne ba don mu tozartar da ke ba. Wali naj'alahu ayatan linnasi, za mu yi haka ne domin mu sanya ɗanɗanan na ke zamo aya ga mutane, wa rahamatan minna, kuma ya zamo rahama daga gare mu. Sa'annan kada ki ce komai, wa kana amran maqdiya, wannan al'amari ne wanda za a hukuntar. Allah ya riga ya buga stamp, ba a canza shi, don haka kawai ki ɗauki hukunci. Yana faɗa mata haka, nan take sai ga ciki ya bayyano gare ta, ciki ɗan wata 9. Fahamalatu فانتبذت به مكانا قصيا. fahamalatu, nan take ta ɗauki ciki shi, ciki ya girma nan take. Wasu malamai suka ce cikin sa'a ɗaya aka ɗauki cikin sa'a ɗaya ya girma, cikin sa'an nan ɗaya cikin nan aka yi naƙu da shi, cikin wannan sa'ar aka haife shi. Kun ga wannan wata haihuwa ce mai ban mamaki ko? Don haka fahamalatu ta ɗauki ciki. To ta ɗauki ciki, za ta tsaya cikin da mutane na iya zuwa su ganta? Fantabazat bihi, don haka sai ta gudu da shi, ta ɓuge da shi, makanan ƙasiya, wani wuri wanda yake ƙasiyan ai ba'idan, wuri mai nisa. Wannan wurin da ta je yana cikin yanki wanda suke kira Bethlehem, wanda wurin yanzu haka kilomita 10 ne ɓangaren kudu ga Jerusalem, yana cikin yankin Palestine ta yau, duka dai cikin tsohuwar Sham ta da. An fahimta? Don haka ta je da shi wannan wurin mai nisa, tana gudu kada wani ya gane ta ɗauke da ciki. Fa'aja a halmahadu, فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. fa'aja a halmahadu, nan take tana tsakan wannan gudun don ta ɓoye ma idanun mutane, irin wannan abin ya za ta fuskanci mutane da shi. Tana cikin gudun fa'aja a halmahadu, sai naƙuda ta zo mata. Ila jiz'in nakhalati, wannan naƙudan ta zo mata ne
zuwa ga wani icce, wani kututturin icce na dabino. Tana kawowa daidai wannan dabinon sai ta durƙushe nan, naƙuda ta ci gaba, ta diba ta gafa alamar haihuwa ne. Ƙalat sai ta dafe kai ta ce, ya laitani, ya kai cuna, mitu ƙabla haza, ina ma a ce na mutu gabanin wannan lokacin. Ya zan fuskanci al'ummata, ina ma a ce na mutu gabanin wannan lokacin. Wa kuntu nasiyan mansiya, ya zan na kasance mantuwa abin mantawa. Wannan ya faru ga Abubakar As-Siddiqul Akbar lokacin da ya dibi al'amarin da kiyama take dauke da shi, ya kalli yadda za a tsayu gaban Allah, a yi shari'a gaban Allah, ya kalli girman Allah, ya kalli girman yinin kiyama. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, sai Abubakar ya fashe da kuka, ya aza hannu bisa kai, ya ce ya laitani, ya ce ya kai tunani Abubakar, ina ma a ce na kasance wani guntun icce can ga hanya, ko na kasance wata dabba an canye ni ma, wani ya zo ya dafa ya canye, wa kuntu nasiyan mansiya, na kasance mantuwa a bar mantawa. Ya ce ina ma a ce na kasance haka. Jama'a, wai Abubakar ne ke faɗin haka. Idan As-Siddiqul Akbar na faɗin haka, to ina gare mu? Idan irin Abubakar As-Siddiq yana buɗe baki ya faɗi haka, ina gare mu mutanen yau? Wallahi bai kamata a ce wani daga cikinmu yana da wata gata, ko yana jin wata gata wadda har zai iya buɗe bakin shi, haƙoran shi su bayyana yana dariya a wannan duniyar ba. Amma annabi ya ce, lau alimtum ma alimtu, da kun sa abin da ni sani. Ya ce, lada hiktum qalilan wala bakaitum kasira, da kun yi dariya qalilan, da kun yi kuka mai yawa. Don haka ita dai ga ta kuka take yi. From itna सारा I became this सारा. मैंने अपने reasons थे. To tana cikin wannan kukan sai ga haihuwa ta zo. Ana haihuwar ɗan kuma ga wata mu'ujiza ta zo tare da haihuwan. Fanadaha min tahtiha. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Don haka fanadaha min tahtiha, sai ɗa wanda take haihuwa fa, yanzu ake haihuwa shi, amma yanzu ya buɗe baki ya fara magana. La haula wala quwwata illa billah. Ya kire ta daga ƙarƙashinta, Allah ta hazani, cewa kada ki bakin ciki, kada ki bakin ciki ga haihuwa ta, ba iri na ake bakin cikin haihuwa ba. Ni arzika ne, ɗa ne wanda ake zuwa a yi barka, a yi murna ta samun irin shi, kuma ɗa ne wanda babu wata uwa a duniya wadda take da irin shi, wadda ta haife shi babu uba, babu shi. Don haka ya kire ta, kada ki bakin ciki, ki manta da batun bakin ciki, yanzu ki fuskanci abin da ya shafi biki. Me kike bukata yanzu? Ruwa kike bukata ko? To qajja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah ya san, ubangijinki ya sanya a ƙarƙashinki sariya, ai naharan, ya sanya wani irin marmaro ƙarƙashinki. Ki duba za ki ga marmaro na gudanawa, ki ɗibi waɗannan ruwan ki amfani da su. Sa'annan kina bukata kuma ƙarfin jikinki saboda haihuwa ko? To Allah ya baki carbohydrate, kuma ko carbohydrate ɗin ba a baki mai wahala ba. Da an baki starch, to da sai ke tattamne, ke haɗe, idan kika haɗe sannan ya shiga cikin ciki, sannan a fara digestion ko? A yi converting starch ya koma maltose ta hanyar enzymes amylase, sa'annan a yi converting ɗin amylose ya koma abin nan maltose ya koma glucose ta hanyar wa'in enzymes ta hanyar maltase. To duka ba sai a yi wannan ba, glucose ne aka baki kawai directly, da ke ci absorption kawai za a yi ki fara samun karfin jikinki. Allah madaukaki sarki ce, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki rutban janiya.
don haka girgiza ice kawai zaki na dabinon na wanda ke faɗi ƙarƙashin shi ki naƙuda ki girgiza shi kina girgiza shi za ki ga dabino yana ta faɗuwa gare ki dabino mai kyau na faɗuwa gare ki ki ɗiba ki ciki samu glucose dama end product na digestion of carbohydrate is glucose sannan glucose is what our cells need for the production of energy shi ne ake bukata dama for cellular respiration da haka da ke shi consumption din zai zama nan take tunda glucose ne idan ya shiga cikin jikinki nan take za ki samu energy kaga an nuna wa masu ciki abinda suke bukata ko? daga haihuwa ki samu ruwa sannan ki samu glucose nan take ta aikata ta girgiza jabinon ya faɗo ɗanɗan nata har ya gade tana cikin mamaki ga ɗana ɗumi yana jinjiri kuma har shi ke faɗa mini abinda uwa ya kamata ta ci daga haihuwarta yana da wannan ilimin ina ya samu wannan ilimin kai yau ina cikin abin al'ajabi in ɗauki ciki cikin sa'a ɗaya in haihu cikin sa'a ɗaya ɗaya fara min magana cikin wannan sa'ar ya ce fakuli washrabi wa qarri aina فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا yace mata fakuli washrabi ki ci da binon sannan ki sha waɗannan ruwan waƙari aina sannan ki sanyaya idanunki ki ji daɗin rayuwarki kada ki shiga cikin damuwa kowace iri ce ko ba gudu za ki yi ba yanzu ke tafi kilomita 10 kina tafiya kina gudu to yanzu ki dawo gida da ni idan kika dawo fa in ma tarayinna min albashari ahadan idan kiga wani daga cikin mutane ya tambaye ki ce miki ya maryamu anna laki haza ina ki samu wannan da to fa quli ke faɗa mishi inni nazartu lirrahmani sauma ni na ɗaukan ma Allah alƙawalin zan yi azumi na magana yau ba ni magana fallan ukallima al-yawma insiya yau ba ni wa wani ɗan adam magana don haka duk lokacin da wani ya miki tambaya kawai ki aikata mai haka in ya sake matsa miki ki nuna mai tambaye ni zan ba shi ansa فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا don haka fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu sai ta je ma mutanenta da shi tana dauke da shi kwaddi ba sai gane ta dauke da ɗa ya tsaya ya kalli alamar jikinta ya ga alamun haihuwa don haka ƙalu ya maryamu da ƙajji iti shay'an fariya suka ce wallahi yau ke zo da wani al'amari wanda yake mai girma shay'an fariya ai shay'an azima ya ukta harun ya ke yar uwa harun sai aka jingina ta da wani cikin yan uwanta kakanninta wani mutumin kirki sai a ce ya kai jikan shehu ya za a ce ka aikata kaza kun ga zai fi ciyo ko a jingina ka ga mai albarka sa'an nan a faɗi kuma ka aikata wani aiki na tsiya don haka ya ke yar uwa harun ma kana abuki ra'a sau'in wallahi mu shaida ne mahaifinki bai zama mutumin banza ba wa ma kanat ummuki bagiya kuma mahaifiyarki bata zamo karuwa ba bata yi irin wannan aikin naki ba don haka ga mutane an tattaru ana nuninta ana riƙon baki ga ta zo da wani mummuna al'amari don haka fa'asharat ilaihi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya
fa asharat ilaihi sai ta musu nuni zuwa gare shi, ta nuni bakin ta haka, ita ba ta magana yau, azumi take yi, da haka su tambaye shi. Sai suka kalle ta, oh kuma wani rene hankali ne ya shigo haka, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, bai kike nufi ya za mu yi magana da wanda yake cikin tsumma na haihuwa yana jinjiri? Ya za ki muna wannan, ki fito ki ba mu amsar ina ki samu wannan dan. Ta nuna musu, kaga wani ta so, Maryamu ko ke tabu ne ko menene haka, ana ciki wannan yanayin sai ɗaya buɗe baki, قال إني عبد الله قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. قال إتي مسي إني عبد الله. سيدا يبود باكي ننتكين أمها هيهوا. Ya ce ku bar aibanta ta da komai, ni zan ba ku amsa, ni ne bawan Allah. Dama mutanen kirki sukan siffanta kansu da suna na Abdullahi ko? Duk da wannan surar subhanallazi asara bi abdihi aka ce. Start trading with Alim Trade. Choose from multiple assets. Open trade starting at don haka ya ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waje alani nabiya kuma ya sanya ni annabi. Don haka annabi ne ta riko ta zo muku da shi, ba ɗan shege ba ne. Waje alani mubarakan kuma ya sanya ni mai albarka aina makuntu duk inda na samu rayuwata. Wa ausani ya yi mini wasici bis salati da sallah. Ku duba annabi Isa fa yana jariri, sallah fa ya fara ambatawa. Wallahi sallah ba karamin al'amari ba ce. Duk lokacin da al'amari ya rikice maka koma masalla, idan ka miƙe cikin dare kai sallah ka roƙi Allah, wallahi jira ɗan lokaci kaɗan za ka ga ijaba. Wazzakati da zakka ma dumtu hayya, matsawanni kasance raye, ma dama ni kasance raye zan ci gaba da aikata waɗannan ayyukan da Allah ya mini wasici. Sannan wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kuma Allah ya sanya ni na kasance barran biwalidati, ni mai da'a ne ga mahaifiyata, ba dan bana bakwai bane wanda uwa na mishi magana yana mai san mata ko? A ni mai ladabi ne, mai biyayya ne ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, bai sanya ni kangararre shaqi marashi arziki ba. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi alladhi fihi yamtarun. La hawla wala quwwata illa billah. Jinjiri ne fake magana. To wannan ƙadiyar fara ta har zuwa ƙari ta nan duka cikin ƙasar Sham ne, duka faɗin ƙasar duniyar nan Allah bai zaɓi kowace ƙasa inda wannan abin zai faru face ƙasar Sham. Ashe wannan ba albarka ba ne ga wannan ƙasar? Kun ga albarka ce mai girma. Bayan kwana 8 da haihuwar annabi Isa alaihi salatu wasalam, makirci da sauransu yayi yawa, don haka mahaifiyar shi ta sulale da shi, ta gudu da shi, ta je da shi garin Nazareth, wani gari da ake kira Nazareth. Shi yasa Kirista in sun tashi suna nasabta annabi Isa ne da Nazareth ko? Saboda can ya tashi har ya fara girma, har ya girma. A King James Version, Book of Acts, Sura ta 2, aya ta 22, shine chapter 2, verse 22. Annabi Isa da kanshi yana cewa, ye men of Israel, ye men of Israel, ye men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth is a man
approved by God among you by miracles and wonders and signs which God did by him. Da haka ya faɗa musu Jesus of Nazareth is man. Jesus, annabi Isa ɗan garin Nazareth in nan da kuka sani ba Allah bane ya ce is man, ya ce ɗan adam ne, ya ce mutum ne, wanda daga baya annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi da mahaifiyar shi suka kuma suka koma baitul maqdis da zama. Yana a suratul mu'minun Allah madaukakin sarki yake cewa waja'alna ibna maryama وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. Allah madaukakin sarki yace waja'alna ibna maryama wa ummuhu ayatan, muka sanya dan Maryam da ko mahaifiyar shi Maryam, annabi Isa da mahaifiyar shi muka sanya shi suka zamo ayoyi, suka zamo aya, suka zamo aya. Dukkanin wani mai imani ya san akwai aya cikinsu ko? Wa awainahuma, kuma Allah maɗaukakin sarki ce muka tattaro su, suka baro Bethlehem, suka baro Nazareth, suka dawo nan Jerusalem, nan inda masallacin yake, nan cikin masallacin na Baitul Maqdis, ila rabuwatin zuwa ga wani tsauni, za ta ƙararin ma'abuci natsuwa, wa ma'in sa'an nan ma'abuci mare-mari waɗanda suke ɓuɓɓugowa a ainihin nan masallacin Baitul Maqdis na Allah maɗaukakin sarki ya dawo da shi, wanda Imamu Dhahak da Imamu Qatada manya-manyan malaman tafsir suka ce wannan rabuwa za ta kirarin wa ma'in, suka ce huwa Baitul Maqdis. Allah ya maishe su cikin Baitul Maqdis suka zauna. To mun ci haifuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam ko? Albarka ce mai yawa ga ƙasar ta Sham. Shi yasa babban malamin musulunci Ibn Asakir a tarihu Madinatu Dimashq sai da ya ambaci haihuwar annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya nuna yana daga cikin albarka, ko malamai da dama suka ambace shi cikin albarka. To akwai albarka ta gaba wadda tana da alaka da albarka annabi Isa, tana da alaka, haka suke tare suke, kamar yadda hajji da umra suke, shine kashe dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da za a kashe dajjal ne a cikin wannan ƙasar ta Sham, kuma a daidai masallacin Baitul Maqdis nan ne za a kashe dajjal. Sharrul ga'ibi yuntazar. Wanda wani idan ya ji an ce kashe dajjal zai ɗauka ai ba wani abun babba bane, a'a baka san dajjal bane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda wani sahabi da ake kira Hisham bin Ammar al-Ansari yake ba da labari, ya ce ma bai na halki Adama ila qiyamis sa'a amrun, ya ce wallahi tsakanin halitta annabi Adam har zuwa tsayuwar sa'a babu wani al'amari akbaru minad dajjal, wanda a mafi girma bisa ga dajjal. Babu wani al'amari mafi girma sama ga dajjal tun haihuwar annabi Adam, tun halittar annabi Adam har zuwa duniya ta tashi, babu wani bala'i wanda ya girman dajjal. Hadisi ne sahihi, yana a cikin